Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke musamman na zamani da kuma na gargajiya tare da abin sha. Satin da ya gabata mun kawo muku yadda ake yin alkubus ɗin fulawa da wainar semovita da kuma lemuka. Yau za mu kawo muku yadda ake yin fanken plantain a gada. Uwargida idan za ki yi fanken plantain, kina buƙatar plantain ɗinki guda 2 nunannu, sannan kina buƙatar fulawa kofi 1, sannan kina buƙatar ƙwai guda 1, sannan kina buƙatar suga 2 tablespoon, cokalin cin abinci guda 2, sannan za mu yi amfani da gishiri ɗan kaɗan, sannan za mu yi amfani da baking powder rabin cokalin shan shayi, sannan za mu yi amfani da madara cokali 2 na cin abinci. Uwargida ki tankaɗe fulawarki, a sa mata gishiri sannan a sa baking powder. Sannan za mu yi amfani da yeast cokali 2, cokalin cin abinci. Bayan kin tankaɗe fulawarki kin sa mata gishiri da baking powder, za ki sa ta a gefe. Sannan sai ki samo kofinki mai kyau ko roba, sai ki sa yeast ɗinki, sai ki kawo ɗan suga kaɗan ki sa, sai ki sa ruwan ɗumi sai ki rufe shi. Sannan sai ki ɗauko plantain ɗinki bayan kin ɓare ta za ki yanka ta, sannan sai ki sa ta a cikin blender ki yi blending ɗinta. Bayan kin yi blending ɗinta za ki samo roba mai kyau ki ajiye, sai ki zuba a ciki. Sai ki kawo ƙwai ki kaɗa shi, sai ki saka, sai ki zuba a kai. Sannan sai ki ɗauko bayan kin sa ƙwanki, za ki kawo gishiri za ki saka. Sannan sai ki ɗauko wannan fulawan da kika tankaɗe sai ki zuba a kai. Sai ki kawo madara, idan ta gari ce ita ma za ki iya sawa, idan ma ta ruwa ce duk za ki iya zuba. Sai ki kwaɓa, sai ki ɗauko ruwan yeast ɗinki sai ki kwaɓa. Kwaɓin dai ba irin kar ya yi ruwa sosai saboda ya tashi. Sai ki sa shi, sai ki rufe shi kawai ki ajiye a rana minti 30 zuwa awa 1 in dai gurin da ɗumi zai tashi. Kawai sai ki ɗauko ki zo sai ki sa manki a wuta. Idan ya yi zafi sai ki kawo ƙullinki na plantain da fulawa, sai ki ringa ɗiba kina soyawa. Kan wutar ta yi yawa sosai saboda in wutar ta yi yawa sosai man zai yi zafi, zai yi saurin soyuwa kuma cikin shi zai yi ɗanye. So wutar za ki sa ta a medium ne ɗan kaɗan haka, ba mai yawa sosai ba, kar ta yi yawa. Za ki kawo kwaɓinki ki saka ki ringa ɗiba kina zubawa kina soyawa. Za ki bar shi ma ya soyu sosai, shi kenan sai ki tsame. Za ki iya zuba masa suga a kai idan kina so, sannan kuma za ki iya cin sa da zuma. Yana da daɗi sosai sannan kuma yana da ƙanshi mai daɗi. Uwargida da fatan za a gwada ma yara da mai gida. Sai muka kawo ƙarshen fanken plantain. Ku kasance da mu wani satin da mun ji irin girkin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum.